Education sector ya zame zero a zamananka bakariya wutan lantarki to sai dai a ce mata apology subhanallah cin hanci da rashawa tai kamari a mulkin ka janar targash komai ya lalace ko ya gane kakasa general kaso ba zai kashe ta gaggawa ga janar Buhari sakon Allah karba ba yau a kan gidan ka ana yaki da zizar yaki targashi yawa kan gidan ka kullani na kashe mutane bakariya yawa kan gidan ka babu haramun suna bala'i hare kuwa an sace yan matan ci ba ba mu hushe ba yanzu kuma an sace yan matan wayo Allah liya wayo an ki a sake liya sharu wai dan take musulunta kuma ban ji an dau mata ba dauka ba Nigeria kowa yana koka mun koka mun koka indai ka kasa general dan Allah ka sauka sakon gaggawa ga janar Buhari sakon gaggawa ga shugaban tarkaya you again mun sace kama shi ne sarki yana niyan barin gari wai za shi Niger duk kuka da shi abun naka ya zama raini hankali kware sarki kai waje da shi kuma yi bulala in ya ga dama ma yayi gaba da Niger waye kuma wannan ne wai tuba nake sarki dan Allah a taimaka ƴaƴana suna wahala ƴaƴan naka nawa ne kamar nawa yake ka taba zuwa fada da shi ne sarki ƴaƴana tara ne kawai rankai ne eh amma akwai daya a hannu lalle ka san kan tsiya an ce maka na charity organization ne ba nuri a wannan zafin canjin kana haihuwa anyhow ni kai na ƴaƴan nawa nawa ne ga mai ba tafi waje da shi kai yaya ne waye kuma haka ah sarki ya Allah ya biya sarki ka gane ko to ni ga sarki akwai dan masala ne fa to kasan a matsayin mu na gayu a gari ya kamata muna dan samun canji na cewa ko za samu dubu 100 saboda dan shashe a gari harkan shashewa sarki a tara yaro ba na san iya shege yawa in kana ji kai dan zamani ne to kai karo da sarki mai zamani sau mai zamani irin ku ne kuke saba babu hari ke kiran matasa lazy youth ko ga masa sarkin dogare a gaggauta fitar da shi a mai bulala daidai abin da ya roka na 100,000 wayo Allah na shiga abin da kun na sarki kai da kake kyautar miliyoyi ka zo ka koma kyautar dukai yanzu har da duka da kwari ka faruwa na hatara hatara madawa yawa kar ku daga mu hankali dauki matakan gaggawa na ga mu canjin nan ta shafi kowa kai har shi mai canjin ma ta shafe shi Mun tuba sarjin waka lalle ka fi mu gaskiya saki wannan canjin ta zama serious ko mu ce ta zama dangerous domin ta wuce biki ya ful mu ma yau mun tura ce to kai tau sakon gaggawa ga janar Buhari sakon Allah gaggawa da wuta